Don haka muna kira ga talakawa, muna kira ga 'yan Najeriya, to ku tsaya ku zaɓi cancanta, ku tsaya ku zaɓi wanda zai fitar da ku daga cikin ɗaka mai wuya. To don haka 2003 sai tirakin Adamawa. 2003 Atiku Abubakar tirakin Adamawa. Ba ni da wani burin a cikin siyasa ko kuma harkar siyasa kan ban dangadan talaka kamana shi ma ya zama wani abu, ya samu makaranta, ya samu aikin yi, kuma ya yi abin da ya ga dama. In kasuwanci zai yi, in aiki zai yi shi ma duk abin da Allah ya kaddara zai zama ya zama. Ba wani da wani buri in ya wuce wannan, domin duk wani abin da nake bukata Allah ya yi mini. Fatiha da salatu Ubangiji Allah, wannan bawa naka, Ubangiji Allah ka bashi wannan mulki, Allah ka bashi wannan mulki, ya Ubangiji Allah ka bashi damar da zai fake a bayan makiyansa, Allah ya sa makiyansa kan su ganshi, Allah ya sa daga makiyansa sun taho su ga duhu, ya Ubangiji Allah ya sa shi kuma ya ga haske, duk abin da ya sa a gaba Allah ya sa ya ga nasara, ya ga buɗe, ya ga matayi, Ubangiji Allah ya zonar da shi akan kujera, zonar da shi da iyalansa da magoya bayansa lafiya, Ubangiji Allah ya bashi damar yi mana adalci ba irin wancan nan kamar irin Badaure, Ubangiji Allah ya bashi damar yi mana adalci. Jikinmu ya gaya mana, don haka 2023 sai Alhaji Atiku Abubakar tirakin Adamawa. Abin da ta bake indiya, Allah da wutar wannan tsingiya da ta baki. Me ya da wata tsingiya? Allah ta ci ubanta tsingiya. Ita ba take wahaltar da mu a garin nan, ita take wahaltar da mu. Ta ci ubanta tsingiya, ta ci ubanta. Me ake da tsingiya? Ai maka wata kyauta ta arziki an zo an baki indiya, mu karamai ne ta ci ubanta indiya. In kin je ki ga mata na uwar indiya, a ba mu kayan abinci bane, ko a baki lema, ko a ba mu lema, ga wanda za ta kare mana zafin rana, ko kuma ta kare mana ruwan sama, an baki wata indiya. Kina gani yanda indiya take wahaltar da mu. Ta ci ubanta indiya. Wata kyauta ta arziki ce, wata ta baki riga. Kan mu zaɓe muka ji muka zaɓe in Allah da on 23 in Allah da ƙuri'ata da masoyana da iyalaina da kafatanin wanda muke tare da su, in Allah da ta baba a cikin in Allah za mu fito ban mu da ƙwarƙwata babu ba mu bukata komai, za mu fito. Kuma abokina nan wani albishirinka baba Atiku Abubakar wazirin Adama, wannan tsohon ya riga muka mai masu kanta ba sai ya ci ba. Allah ya sai na ji Adama, in Allah ya sai na ga masoyan Adama, in Allah ya sai na ga attajiran Adama, in Allah ya yarda sai na ga dukkan wani kafatan masoyi da yake Adama, in Allah ya sai na je ga ni ga baba Atiku babu wani shamaki, kai masa biyan bukatun mu ranka ta kaf. In gaya masa cewa mu 'yan Najeriya ban mu da wani gwani, ban mu da wani jagora sai shi muke jira a shekara ta 2023 ya zo ya jagorance mai fitar da mu daga hannun wancan Badaure. 2023 sai Alhaji Atiku Abubakar tirakin Adamawa. A huta lafiya. Assalamu alaikum. Atiku Abubakar, I love you. Ka ce ba ka san Atiku, ka je gidanku, ka je ana I love you. Ba kai masa kiss ba. Gafara sa yanzu 2023 in Allah ya da darajar manzon Allah, darajar biyan halta, sai Allah ya karbe mu daga hannun wancan Badauri, ya mika mu ga hannun baba Atiku. Ubangiji Allah ya bayo baba Atiku mulkin kasar nan, mu kan mika musu kanmu kulliya, mu warkaje mu yanda muke so, mu samu daman mu da za mu yi karatu, mu komai da komai na wannan noman da ake ta ikirari, wannan ba Allah ya zo ya takure mu. Abubakar wazirin Adama, Atiku Abubakar zaɓinmu 123 insha Allah sai Atiku Abubakar. Inna salalaki kaulan sa ilan isma uli uban makuli farakata Muhammad kaya wa nuru nazi ati. Inna salalaki kaulan sa ilan isma uli uban makuli farakata Muhammad kaya wa nuru. Inna salalaki kaulan sa ilan isma uli uban makuli farakata Muhammad kaya wa nuru nazi ati. Inna salalaki kaulan sa ilan isma uli uban makuli farakata Muhammad kaya wa nuru nazi ati. Assalamu alaikum, sunana Sarauta a dangane hotoro kyankyaso batamiya. Ina kira ga ma'abota kallon shirye-shiryenmu na Kannywood musamman comedy. Masoya na muku fatan alkhairi, kyankyaso batamiya.